Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da fatan kuna lafiya yau bidiyon da zan yi shi ne akan sabon bashin na FS Studio Mobile yanzu fara mu ga menene sababbin abubuwan da suka kara a cikin FS Studio Mobile idan ba ku manta ba a wancan version na FS Studio Mobile wanda ya kauce za ku ga sun ga karin abubuwa kamar Teams desk to shi ma a cikin wannan version din da suka yi version 4.2.4 sun ka karo wasu sababbin abubuwa wanda ba ku san da su ba yanzu bara mu je kai tsaye mu ga menene su abubuwan da aka kara a cikin FS Studio Mobile misali yanzu bara na bude empty yanzu bara mu danna plus mu dauko wani abin domin mu ga menene A nan wurin ba su fara komai ba game da kayayyakin da ake sawa masu tone a cikin FS Studio Mobile amma yanzu bara mu dauko wasu wani abu mu gani a cikin kallan keyboard bara mu dauko piano mu gwada mu gani menene na aka kara a jiki da zaran kun kalli nan wurin za ku ga ya canza muku ba irin wancan bashin din ba misali za ku ga an kara abubuwa kamar nan wurin da za ku ga akwai send a kasa amfanin send a cikin wannan FS Studio Mobile din shine na misali idan ku bude channel kamar a nan wurin za ku ga akwai gashi nan wurin effect Ox da zaran kun taba to shine nan zai ba ku dama sai ku sa wancan misali baran dau wannan in na sa mai suna misali kamar haka shi wannan effect kamar channel ne wanda zan iya yin amfani da shi wurin sa effect misali idan na bude kamar keyboard drums menene nan abubuwa da yawa zan iya hada su a cikin wannan domin na samu su effect kala daya misali kamar haka idan na zo nan wurin add din nan zan sa wancan pop din sai kuma module a nan wurin za ku ga an sa modules da iya modules koi ake sa a cikin FS Studio Mobile idan ku bude nan wurin za ku ga sai dai koi ku sa modules a nan wurin haka za ku ga sun karraki a nan wurin misali kamar nan wurin da za ku ga wannan trans delay idan ku tabe shi a da za ku ga babu wannan abin da za ku ga pin phone babu mirror babu stereo da sauran abubuwa yi amma yanzu za ku ga sun kakkara su gashi nan za ku sa stereo idan kuna sanya muku a kunni biyu ne idan ku taba yi a wannan kunni ne a wannan kunni za ku sa dai abubuwa yi gasu nan dai a nan wurin sai kuma za ku ga an sa kum za ku an sa kum filter to kum filter shi ma yana da kara mai kyau wanda zai taimaka muku sosai wurin sawa a bangaren kida ko a bangaren murya a cikin wurin wannan modules din za ku ga sun sassa abubuwa yi da dama idan ku bude za ku ga sun yi sauye-sauyen abubuwa yi yanzu bara mu kara zuwa mu ga menene nan tsara zuwa da shi FS Studio Mobile a wannan bashin misali kamar da idan ku taba nan wurin ku note da misali idan kare ya mai kara za ka ga a jiki ya ragu ne karan nan ya ragu kuma yana da a jikin wajen note din ma gashi nan za ku ga mu za ku ga dai sababbin abubuwa a cikin FS Studio Mobile wanda da ba ku san su ba wanda su taimaka muku sosai wurin hada kida a cikin FS Studio Mobile idan ba ku manta ba a wancan bidiyon da na kai na Premier Pack na ce duk wanda ya isa Premier Pack za a tura mai da FS Studio Mobile kyauta kuma duk lokacin da ya update din shi za a rinka tura mai yanzu wanda suka siya din na tura musu amma akwai wanda ba su tura musu ba saboda matsala na number to za su yi min magana akan wannan number gata na akan screen ta WhatsApp din Allah da zan tura musu nagode da kallon wannan bidiyon dan Allah kar ku manta da subscribing da liking da sharing